nyine me ngwa me angwa na nugo mun gode ma wayannan da kokorin su da agajin da suka kawo mana domin mun shiga wahale amma ta wurin taimako mun ga ga taimako kayan da suka kawo mana suka ba mutane kaya wayanda sun kayatar mun kuma gode da kokorin su roko mu ne wasu su yi kokoyin su domin gobe su ma su kawo talafi ga wanda irin wannan abin ya addabe shi mun gode muku sosai muna gode ma mutane Life Online Initiative na wanda suka kawo mana taimako domin abubuwan da ya faru da mu musamman ruwan nan da yazo ya bata mana komai da gonakai da gidaje wansin zaren da nanasu ba ko gidan kwanciya ba su da shi ko zani ɗaya da za daura babu amma yau gashan ba mu kyauta zani da bamu da shi yanzu mun samu za mu daura abinci kuma gashi na za mu samu ta gurin wayansu da za su zo mana taimako kamar da kuka kawo sun kawo ma da taimakon ku muna gode muku domin mun san lalle in ba tunani ku kai mai kyau ba za mu samu irin wayannan abubuwa ba wannan bodin da ta yi mana wannan abu muna mata godiya sosai Allah kuma ya sa su kara karfafa cikin wannan ayyuka domin mu samu biyan bukata daga wurin ko ba nan ba wani wurin kun kai kuma sun samu godiya ne ga Ubangiji don ba mutane duka za su da irin suke da wannan tunanin ba sai ku da kuka initiating wannan abu Ubangiji ya taimake ku ci gaba duk wanda ya ba wannan wurin duk wanda suka samu wayannan gudumar naku nan in fact sun ji dadi da mina jiya da suna magana da yar suna fita kun kawo abubuwan nan daidai lokacin da ana bukata domin muna approaching Christmas if Christmas celebration don kun kawo sutura wanda wani ma dama ba zai samu abin da zai yasa lokacin Christmas ba amma Allah ya sa yanzu kun kawo kun taimake mu a wannan wurin kuma zan jiƙe sadar sako bisa ga zuwa ga shi tsakin gari cewa kun kawo abin da kuka kawo gudunmawar ku kun ba da shi ga community kowa ya karɓa da hannu biyu kuma kowa ya gode mu kuma mun gode Allah ya sa aikin ku ya ci gaba haka